Allah bai taimake shi ne shawarar da zan bamu da sauran so hira kenan ka saurara da ɗaya daga cikin manyan masu gudanar da hada-hadar cikin kasuwancin wayar tafi da gidanka da ake ce wayar salula a ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ake da su a nan cikin jihar Kaduna, wanda kasuwancin nasu bai tsaya daga nan ba, ya shafi har wasu jihohin Najeriya da ma wasu ƙasashen ƙetare. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Gaskiya na fara sana'a nan ne sakamakon lokacin baya da ina a caba, aka ce gwamnati ce za ta hana a caba a jihar Kaduna. Na je har Katsina sai da mashin ita naira 85,000 na zawo harkar waya. To a hankali ina yi har Allah ya kai ni wannan ga nasara gashi ina saurayi ne aure har na haihu kuma na haihu abubuwa da dama. A yi da kawai kalubale ka fuskanta cikin wannan harkar sana'a. Gaskiya muna da kalubale da yawa a harkar wannan sana'a waya da muke ta saka. Saboda wani zai kawo mana waya kilin da kwali mu siya kuma daga baya a dawo a ce wannan wayar sata ce, kuma in muka je ga hukuma sun san cewa mu yan kasuwa da kuma mun sai nan ta hanya ta gari, amma duk da haka sai an takure an mana abin da ba shi bane. Ba a rasa nasarori da haka. Gaskiya mun samu nasarori da dama a kan harkar wayan nan, don zaka fito gidanka baka da ko sisi kuma Allah in ya sa ka zo kasuwa ka samu 10,000, 5,000 wani sai ka samu 2,000. Sai dai matsalar mu guda daya gwamnati ta kiwaye wayan sana'ar mu da muke yi, kuma sakamakon baya ta zo wannan mu mun yi fira da ita ce za ta waye mu insha Allah, amma har yanzu da mun ji shi. Muna kira ga gwamnati ta wannan kenan ya kamata taimaka ta duba mu saboda nan gurin a kaso 10 kaso 9 duka matasa ne masu neman abin kai, kuma kowa ya dogara da kanshi. har in wani da aka ta shigo wannan abin in Allah ya zamu ƙara bunƙasa mu taimaki na ƙasa da mu. Sana'a ce da na fara tun kafin na zama saboda na yi makaranta a jami'ar ta wacce take Zaria. Na ga bayan makaranta iyayenka suna son ka taimake su ba wai ka dogara da sana'a ta gwamnati kaɗai ba. A yanda muke yanzu za ka ga sana'ar gwamnati abu ne mai matuƙar wahala sai dan wane da wane. Na ga gaga da shigo kasuwan nan na shigo ta na samu sana'ar yi a ciki, ina taimakawa wa iyaye na, ina taimakawa wa jama'a a cikin nan kasuwan. Bayan ni na dawo kai na a yanzu haka na kawo matasa yan layi sama da guda 5 wanda a gida ba abin da suke sai zaman banza, wanda hakan ne an ce ca a garin sai ka ga sun dau makamai sun je suna bikin cikin amfani saboda rashin sana'a yau ga sa wannan Za mu so mu ji kamar yadda hakikanin gaskiya na fara sana'ar nan ne da 15,000. A yanzu kuma haka ina da jari da ya kaga sun a cikin jarin 100 za ka ga hakikanin gaskiya in dai za ka fito kasuwa yau gobe za ka gan baka samu ba ka samu 500 ka samu 1,000. ba a rasa ɗan kalubale a cikin babban kalubale ga wannan kasuwa tamu shine gaskiya a siyan kayan abin da ake kira kayan sa. Za a kawo mana waya da rasit da kwali da lamban gida, mun san gidan mutane mun sai wayan, amma ka je ka dawo sai ka ga polisawa a gaban shi wayan ko dai ba na shi bane ko na wani ne. Wannan sai dai Allah ya kiyaye. Muna takatsantsan matuƙa wajen ganin cewa mun sai kaya ga wajen masu, amma duk da takatsantsan sai ka ga wayansu lokuta an samu akasin haka. Duk da dai gaskiya Allah ya saka mu shugabannin wannan kasuwa da alheri. Duk kes ɗin da ka shiga saboda in sun san kana da gaskiya za su tsayin daka da dukiyarsu da ƙarfinsu da isarsu da iyawarsu da ingancinsu da nuna kusancinsu su ga sun fitar da kai. Muna musu kuriya ga wannan. Kwabonka jarinka. so
To a daidai wannan lokaci kuma shirin na kwabanka jarinka zai sada ku da ɗaya daga cikin wakiliyar shirin domin jin labarin kasuwanci wato Farida Abubakar Kumla. Farida Abubakar Kumla gare ki. Kwabanka jarinka. Jama'a Assalamu alaikum, ga labaran kasuwancin mu a yau tare da ni Farida Abubakar Kumla. Najeriya za ta ci gaba da fuskantar karancin wutar lantarki daga layin samar da wuta nan da shekaru 10 masu zuwa. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin rahotannin da kamfanin samar da wutar lantarki ta ƙasa TCN ya gabatar da hukumar sanya ido akan samar da wutar lantarki na ƙasa NEC. A cewar rahoton, wannan ya faru ne sakamakon ƙarin matsalar na'urar da aka samu da yawan samun ruwan sama da kuma ƙarancin yawan bukata a ƙasar nan, wanda zai ci gaba da kasancewa akan megawatt 3,000. Rahoton ya kara da cewa Najeriya za ta ci gaba da fuskantar karin bukatar megawatt 15,440 da kuma megawatt 24,551 a shekara ta 2027 mai zuwa. Binciken da hukumar kasa da kasa ta kasar Japan ta gudanar akan TCN ya mayar da hankali ne akan shekara ta 2027 mai zuwa. Shugaban kamfanin Amri Metro da ke kasar Amurka, Sha Matthias, ya ce kamfaninsa a shirye yake ya zuba jari sama da dala biliyan 10 akan aikin layin dogo daga jihar Legas zuwa Kalaba da kuma Fatakwal. Sha Matthias ya bayyana haka ne a wata ganawa da ya yi da manema labarai jim kaɗan bayan ya kai wa ministan sufuri Rotimi Amechi ziyara a Abuja, inda ya ce kamfanin nasa zai zuba waɗannan kuɗaɗe in har gwamnatin tarayya ta amince. Ya ce sun zo Najeriya ne domin gudanar da aikin gina layin dogo na zamani, za kuma su iya farawa a kowane lokaci. Matthias ya kara da cewa a shirye suke su zuba jarin kashi 100 cikin 100 a aikin, kimanin dala biliyan 10 domin gina sabbin layin dogo da kuma kawo taragwani. Ya bayyana cewa muna ganin za mu fara daga jihar Legas zuwa Kalaba da kuma Fatakwal. Haka a shirye muke mu karba daga kamfanin kasar China tunda sun kasa tara kuɗi. Matthias ya kara da cewa kamfaninsa yana mayar da hankali ne akan jirgin ƙasa mai gudu don safarar fasinjoji da kayansu. Ya sanar da cewa kamfanin nasa ya yi ayyuka da dama na layin dogo a ƙasar Amurka kuma yana da kuɗi da ƙarfin gudanar da ayyukan layin dogo a Najeriya. Labarinmu na ƙarshe kuma yana cewa hukumar ƙiddiga ta ƙasa NBS ta ce kimanin ma'aikata miliyan 8 ne suka yi rijista a ƙarƙashin shirin fansho daga farkon shekara ta 2018 idan aka kwatanta da waɗanda suka yi rijista tsakiyar shekara ta 2017. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin kundin kadara na fansho da kuma kuɗin da suka ajiye a asusun ajiya na RSA da hukumar ta fitar. A cewar rahoton, a cikin kundin kadara na fansho da kuma kuɗin farkon shekara ta 2018 ya kai miliyan 7,943 saɓanin naira miliyan 7,515 da aka samu a tsakiyar shekara ta 2017. Rahoton ya ƙara da gwamnatin tarayya ta fi ba da kaso mafi tsoka wanda ya kai kashi 48.61 bisa 100 na jimlan kadara ta fansho, inda kadarar ta asusun ajiya ya kai kashi 20 bisa 89. A cewar hukumar shiya ta cikin gida, a takaice cikin gida ta kai kashi 9.25 inda kuma abin da hukumar ta zuba ya kai kashi 7. Rahoton ya kuma bayyana cewa mafi yawan waɗanda suka shiga su ne masu shekaru 30 zuwa 39 inda suke da kashi mafi yawa wanda ya kai miliyan 2,986,752. Sai waɗanda ke bi su ne masu shekara 40 zuwa 49 inda suka kai sama da miliyan 2, sai kuma masu shekara 50 zuwa 59 da suke da miliyan 1,430,180. Ƙarshen labarin kasuwancin kenan tare da ni Farida Abubakar Kumla. Kwabonka jarinka. So, labarin kasuwanci kenan muka saurara daga bakin Farida Abubakar Kumla, a gaishe ki. Yanzu kuma shirin zai sada ku da bangaren hada-hadan canjin kuɗaɗe na gida Najeriya da ma na ƙasashen ƙetare. Ku biyo mu a cikin shirin. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka.
kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. To, mun ga yadda farashin canjin kudaden kasashe ƙetare da kuma na gida Najeriya suka kasance a wannan mako. Yanzu kuma za mu sada ku da ɓangaren hada-hadar hannun jari domin sanin waɗanda suka yi da riba ko kuma ce waɗanda suka yi riba da kuma akasin hakan. Don an ce dama haka kasuwanci ya gada, wata rana a samu riba wata rana kuma a faɗi. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. To, masu kallon mu da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, da haka kuma shirin kwabonka jarinka na wannan mako ya kammala. Sai in ce ku tara mako mai zuwa a daidai wannan lokaci domin jin mu ko kuma kallon wani sabon shirin. Ni naku Sani Abdullahi Gasa da na shirya kuma na gabatar nake cewa kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka.